wallahu a'lam. Ko da ku da kafirci kuma yakan gaza tabbata ya ɗore idan akwai zalunci ko gazawa ko kuma muguwar manufa. Kuma ana gane shugaba na gari da shugabanci na gari, ma'ana ana gane shugaba na gari daga shugabanci na gari. Shi kuma shugaba na gari ana auna shi ko a fahimce shi ta wasu matakai wanda za mu taƙaita su kamar haka: shi ne wanda yake fifita buƙatun al'umma akan nashi, shi ne wanda yake ɓadda lokaci da tunani da ƙarfinsa wajen biyan buƙatun al'umma, shi ne wanda yake nuna babu sani babu sabo akan duk wanda zai cutar da al'umma ta hanyar: na ɗaya, almundahana, almubazzaranci, ha'inci, tauye ƙa'idar aiki ko fashin zuwa aiki ko latti. Kan ma'aikata, hana wulaƙanta al'umma, shi ne wanda duk wani jami'i ko ma'aikaci zai ji tsoron ha'inci domin hukuncinsa zai fuskanci hukunci. Shi ne wanda al'umma za su sami ‘yanci daga mulkinsa daga hannun ma'aikata da jami'an gwamnati da makamantansu. Shi ne wanda yake zama tsayin daka akan komai ya hau muhallinsa, wanda hakan shi ake nufi da adalci. Shi ne wanda yake da muhallin cizawa da kuma na busawa, ma'ana ya san duk abin ko yanayin da zai ciza da kuma yanayin da zai busa. Shi ne wanda yake da ƙwarewa ta shawo kan matsalolin al'umma ta hanyar tsinkayarsa da hikima. Shi ne wanda zai karkata ga masu rauni ko talakawa tare da bin hanyoyin warware musu damuwa. Shi ne wanda ba za a zarge shi da munafurci ko fasikanci ko yaudara ko ƙarya ko ƙin faɗa da cikawa na alƙawari. Shi ne wanda zai tafiyar da gwamnatinsa a buɗe tare da al'umma, wanda ba ƙudundune domin tabbatar da adalci da ‘yancin al'umma, wato open government. Shi ne wanda al'umma musamman masu rauni za su amfana su yi sambarka daga zamani ko lokacin mulkinsa tare da kafa tarihi na ƙwarai, kuma masu adawa su rasa makamar adawa ta domin Allah sai dai don son rai. To waɗannan abubuwa 12 suna ginuwa ne bisa waɗannan siffofi kamar haka: sun ginu akan tarbiyya da kyawawan ɗabi'u da halaye. Misali a ce ilimi da fahimta, ƙwarewa da sanin makama, hikima da azanci, cikakkiyar lafiya da hankali, gaskiya da adalci, amana da tattara dukiyar al'umma, iya cizawa da busawa da kuma sanin muhallin tsawatarwa da kuma kawaici. To saboda haka da waƴannan ne shugaba zai samu damar sanya komai a muhallinsa, kuma da hakan ake samun nasara. Kuma abin da ke kawo samun hakan tsoron Allah da baiwa. Idan shugaba ya samu tsoron Allah da baiwar ƙwarewa ta sanin makaman mulki ko jagoranci, ya kuma sanya juriya da jajircewa cikin aiki da kyakkyawan manufa, to zai samu taimakon Ubangijinsa, ya kuma samu goyon bayan aƙalla kashi 70 cikin 100 na al'umma, wanda hakan kan ba da kyakkyawan nasara da ƙarfin gwiwa ga shugaba. Sannan ya samu yabo daga wasu al'ummomin da ba sa cikin rukunin ko sashin ko yankin ko nahiyar ko ƙasar da wannan shugaba yake mulki ba, su ba sa ƙarƙashin ikonsa.
amma zai sami yabo daga gare su, sannan ya samu magauda domin alherin hakan. Kuma wannan so da ƙaunar da zai samu za ta zama madawwamiya. Idan kuma da waɗanda ke son shi ba domin Allah ba, to da sannu za su bayyana, kuma tafiya a turba ɗaya ta watse, domin an samu bambancin manufa da kyakkyawan manufa. Kuma wannan goyon bayan nasa, soyuwar al'ummar da zai samu na mafi rinjayen alƙawari ne na Ubangiji da zai so wannan bawa, ya kuma umarci mala'ikansa ya so shi, ya kuma cusawa ƙauna daga al'umma. To abin tambayar shi ne, don me hakan za ta faru? Domin yana da kyakkyawan manufa ga al'umma, kuma ya nuna shi public property ne. To duk wanda ya ce ta al'umma yake, to Allah zai yi ta shi. Wanda kuwa ya ce kansa ya sani da iyalinsa, to Allah zai ce ya yi ta kansa, ba zai samu taimakon Allah ba. To idan an fahimci wannan taƙaitacciyar 'yar maƙala, to mutane za su iya alƙalanci, ko mutum idan adali ne zai iya yin alƙalanci. Wato irin waɗannan abubuwa ana kawo su ne, ana bayyana su, ana fito da waɗansu abubuwa ne domin al'umma su rinƙa sanin irin mutanen da ya dace su zaɓa a matsayin su jagorance su, domin su samu kyakkyawan shugabanci bakin rai bakin gwargwado. Domin a irin wannan lokaci, ko wannan ƙarni na 21, musamman a yankunan Afirka ta yamma, duk inda ka samu shugaban da ya samu nasara wajen kwatanta adalci da iya jagoranci da kishin al'umma aƙalla da kashi 65 zuwa 70, to haƙiƙa wannan zai bayyana a cikin mai adalci, kuma zai zama mutum na daban na musamman. Saboda haka cikin ukun nan, dole akwai, idan aka yi aiki da hankali da sanin ya kamata, za a fahimci wanda ya dace ya hau wannan mahallin da aka jeranto siffofi da kyawawa da ɗabi'un halaye wajen tafiyar da mulki, idan aka bibiyi yadda kowannensu yake. Saboda haka ana da buƙatar muhawara da tattaunawa da kuma maido da fahimta da ba da amsa bisa hujja. Idan ka zaɓi ka ce wane shi ya waɗannan abubuwa da aka jero, sai ka faɗi dalilanka, ka kawo misalai. Duk wanda ka zaɓa ka kawo misalai, za mu auna ƙuri'a a game naka, kuma a fitar da sakamako wanda za a samu link ɗin. Idan mutum ya yi subscribing na ita wannan channel ɗin, ku saurare mu, za mu saurare ku.